ba ni ne zan yi wani abu da zai kawo rashin ci gaban musulunci ba, wallahi ba Dauda ba, sai dai abin da zai inganta addinin musulunci. Akwai dalilai da yawa da ya sa wa'ansu kwamishin da na gani cewa ba a yin abin da ya kamata, saboda haka ga tunanin yadda za a yi tsarin su yadda za mu fahimci juna kuma abubuwan yadda ya kamata. Kamar yanzu shi na gaya mashi ce mashi ina so ka ba ni list na duka masallatan nan inda suke, ina son zan je tabbatar da cewa masallatan nan suna na farko kenan. Na biyu, ina son list ɗin duk malaman masallatan nan da ladanan da sauransu don in tabbatar cewa mutanen suna. Na uku, ina son account number ɗin kowa don ina tashin account da Gwamnan directly. Haka ba har makarantu zawayen mu duka mun sa su a ciki, mun fara ɗauka. Na ce aje a yi ɗaya a Kaura, na ce a yi a ɗaya a nan cikin garin Gusau, aje kuma a yi, mu fara da su, mu ga za mu gyara musu. Akwai azuzuwan su in ka je ba daɗi, wasu ko wurin zama babu. Saboda haka ina ƙara kira gare ku don Allah da don Allah don Annabi, ku zo mu haɗa kai mu ceci al'ummar jihar Zamfara, mu aje siyasa, mu aje duk wani abu da muke tunani. Ni a shirye nake da haɗa kai da ku duk wani abu da zai kawo ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Wallahi ina ɗaya daga cikin wanda zan jagoranci wannan abu, amma ina neman gudun boko, saboda me ya kamata ku rinka faɗakar da al'umma menene rayuwar mu take ciki, sannan menene za mu yi. Duk wani abu na rashin gaskiya ya kamata ku yi shi, ku champion wannan abu. A ba gwamnati goyon baya, a ƙarfafa gwamnati, a yi abin da ya kamata. Sai Allah ya nile mu da idan rahama ya kawo mana sauƙi na wannan bala'i da muke fama da su. Ku ci gaba. Ina so ku zauna tsakaninku a wannan majalisa naku a tattauna abubuwan da za su kawo mana ci gaba a wannan jiha tamu. A shirye nake in ba ku goyon baya. Duk wani abin da zai kawo mana sauƙi a jihar nan, wallahi a shirye nake. Shugabanci ne Allah ya bani, kuma dole da riƙe amana Ubangiji. Amma ba zan bari na san abin da ba ba, wallahi bai rufe dona sai dai in ban sani ba. Amma in dai na sani, wallahi billahi ba zan bari ba, zan yi abin da ya kamata. Saboda haka na yi murna kuma na yi farin ciki da wannan tattaunawa da muka yi tsakaninku. Wannan shine na farko, kuma ina son wannan tattaunawa a ci gaba da yin ta tsakanin. Madaraja gwamnan jihar Zamfara kenan Dr. Dauda Lawal a yayin da yake maraba lale da majalisar malamai ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Kazalika